Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau zan ba mu hukuncin ramli akan sanin shin abu zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba. Wannan hanya ce mai sauƙi ta yadda ɗalibin ramli zai fahimci al'amarin da aka kawo masa, ana so a san zai yiwu ko ba zai yiwu ba. A fahimta, wannan karatun ya ta'allaƙa a ɓangaren abu zai yiwu, kaman misali a ce tafiya ce ake so a sani za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba, ko wani aure haka ko wani abu. Duk dai wani abu da ake so a san zai yiwu ko ba zai yiwu ba, to akan haka za mu yi wannan karatu. Da farko bayan ka zuba ƙasarka haka, amma da farko ga mutanen da misali hukunci yake ba su wahala, to mun sauƙaƙe muku ga wa'innan application ɗin. Wa'innan application ɗinmu ne wa'inda mun riga da mun tsara komai, mun tsara komai ta yadda mutum zai neme su. Wa'innan application ɗin da kake gani, na farko ga shi sunan shi aure, na biyu rayuwa, na uku cuta da magani, ga wannan akan buƙata, maƙiya da jifa, ga wannan cire addu'a, symbol, mace mai ciki, ramli, iza nazala, bugun ƙasa. Wa'innan amfanin su yanzu misali in ka tashi yin bincike akan aure, yayin da ka zuba ƙasarka, kai tsaye za ka rubuta tambayar ka, application ɗin zai ba ka amsa, ba ka buƙatar wai sai wani ka iya ramli ko ba ka iya ba, a'a. Hatta yadda za ka zuba ƙasa na riga na yi shi, akwai shi a cikin application ɗin. Komai na riga na sauƙaƙa ta yadda mutum zai yi binciken shi lami lafiya. To wa'innan application ɗin kuma muna saida su ta WhatsApp. To su wa'innan application kuma muna tura su 5,500, amma yanzu saboda yanayi ‘yan uwa kowa yana ƙorafi mun rage musu kuɗi zuwa 3,300. So shi yasa na ce bari in fito in yi wannan sanarwa. Duk wanda yake da buƙata zai iya yi mana magana a 081-0998-8689. Idan muka koma kan karatunmu, yayin da kake so ka san abu zai yiwu ko ba zai yiwu ba, abin da za ka yi shi ne za ka zo ka ɗauki gidan ɗaya ka ɗau gidan huɗu sai ka haɗa, ɗan da ka samu sai ka ajiye, sai ka zo ka sake ɗaukan gidan 7 ka zo ka sake ɗaukan gidan 10 su ma ka haɗa, shi ma ɗan da ka samu sai ka ajiye. To wa'innan ‘ya'ya biyun da ka samu sai ka haɗe su a guri ɗaya, ɗan da ka samu a ƙarshe in dai ya zo a ƙasar, to wannan abun zai yiwu. In kuma bai zo ba, to gaskiya sai dai a yi haƙuri. To wasu suna buƙatar a musu misalai yaya ake haɗawa, amma shi dama wanda ya iya ya riga ya san me nake nufi. Misali da na ce a ɗau nan gidan ɗaya sannan a ɗau gidan huɗu, ma'ana nan ɗariƙi ne nan naƙiyya, za ka ɗauke su sai ka haɗa su. Ka ga idan muka haɗa ɗariƙi da naƙiyya za su ba mu humra. An fahimce ni? Sai mu zo mu ɗauki gidan 7 da gidan 10. Gidan 7 mun samu ɗariƙi, gidan 10 mun samu jama'a. Muna haɗe su za su ba mu ɗariƙi. An fahimce ni? Ka ga nan da muka haɗa 1 da 4 mun samu humra, da muka haɗa 7 da 10 mun samu ɗariƙi. To wannan ɗariƙi da humran da muka samu shi ma sai mu haɗa su. Idan muka haɗa ɗariƙi da humra mun samu me? Mun samu naƙiyya. Naƙiyya ta fita a ƙarshe. To wannan naƙiyya ɗin sai mu duba mu ga shin akwai ta a ƙasar ko babu. Da muka duba sai muka ga naƙiyyoyi ma ba naƙiyya ba, ga ta nan har 4, ga ta a 3, ga ta a 4, ga ta a 5, har ila yau kuma ga ta a 8. To kun ga wannan shi yake nuna lallai abin da aka zuba ƙasar a kai lallai zai yiwu. To wannan misali ne na bayar akan wannan ƙasar, yayin da kai ma ka zuba ƙasarka sai ka bi wannan hanyar ka cire wannan hukunci, da izinin Allah ba za a ji kunya ba. Kar a manta kuma sai a yi subscribing saboda samun karatuka irin wa'innan.